Futuhati daiman. Abarul Muhyiddin.
bawa ashe tintini ma babu wani mai adawa ashe babu mutuwa ashe babu kowa ashe ni tafiya dai ta tafi ne ba shi ba futuhati daiman haka ne masoya ashe har gaban abada ba za kai shi girma ba bayar ta labar zakhi amma kani tsakanin hakai kai kake dalin zani ashe babu kai sai kai mafari imani kuluzin ka jumba babu babu salami garo kwa Allah ya kira da baladul harabi aban daga da zance ban akai masu ji da gani akai masu jinya sifar ka ta zo da dukan sifofin biyayya abul fatih wanzace alarar wilaya cikin ubudiya futuhi ne gaya ba za a kange ko a hana ka da na girma ba futuhati daiman haka ne masoya ashe har gaban abada ba za kai shi girma ba ka dalli na ban gere ra wannan kasida ya dan lafiya da fahimta hakikar so ka karamin shaida da baba abdullahi madina zaida hadiya ga murtada dan kana sirul faida ka jara halaye na sabu zan fado ba mutata na duba tarke shehi banyuwa so rukun sankaciwa.